Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Idris Madaki. Muna gayyatar masoyanmu waɗanda ke cikin Tripoli, ƙasar Libya, cewa gaɗe da sallah in Allah ya kai mu, mun shirya muku babban wasa a can unguwar Suk Juma'a, madrasa Suk Juma'a, kusan kuburi babu Tanjura. Insha Allah, can ne za a wannan wasa in Allah ya kai mu. Muna dan haka muna kira da masoyanmu kakkaf waɗanda ke cikin Libya su je can su sha kallo, su sha dariya, su sha mamaki, saboda madaki zai haɗuwa da Baba Ambuka, za ku shan dariya ga wani ɓangaren waƙa wanda kuka sani Yusuf Al-Shabab, shi ma zai kana shi bayani. Baziz King, shi ma zai kana shi bayani. Baba Ambuka yana nan, shi ma zai kana shi bayani. Za ku sha kallo, za ku sha mamaki. In Allah ya nuna muna, muna gayyatar ku duka masoyanmu da mabiyanmu waɗanda ke cikin ƙasar Libya, raɗɗe da sallah. Ku je can mu haɗu, mu ga juna yana da kyau. Salamu alaikum.